ai rabon gado ya zama dole tunda an tafi an bar shi. Dole ne a ware wasu kuɗaɗe a bani nima in dinga juyawa ina sha'anin gabana. Ko kuma a ware wasu shaguna da gidaje a bani ya zama ni ne nake kula da su. Bilal, in tambaye ka, kuɗin da Haidar ya anso, kuɗin waye tsakanin kai da Jafar? Ba kuɗin kowa bane daga cikin mu, Hajiya. In ko haka ne, kaga kowa yana da iko da kuɗin Haidar. To wai ma ya san ku abin da kuke kashe a cikin kuɗin da kuke juyawa. Kin san Hajiya, babu abin da na tsana kamar ƙarya, ha'inci da kuma rashin gaskiya. Kuma abin da Haidar din ya aikata kenan. Wai me yasa idan ranka ya ɓaci ba za ka yi ƙoƙarin shawo zuciyarka ba? Ka san Haidar yana da ciwo a kansa wanda kaɗan za a taɓa shi ciwon zai tashi.